Ni ke baitika Salmanun ku MS na zo. Ayyiri aure yau ake na kauna, Kabiru MS ne ango Aisha amarya. Indo rike amana angon kina jiranki, gidan da zaki je can na gidan rufin asiri. Ya tabara sarki na rabbi kai na sa farko, domin salatin manzo na rabbana kanin niko. Alihi sahabbansa a sa su du ina roko, wanda duk ya ƙi su rahama gare sa babu, ne ya sa kirari na ma'aiki ban bari ba. Shawara na zo ba hutun da gane na iso, gaskiya amana da adalci ku jure, rufin asiri in ya zo murna ba aki ba. Kin ga dai amarya adalci an tabe genki, shine ma ya sa har ango ya ce yana son ki. Har a yau an yi auren al'umma muna ɗauki, in ya yau fushi kin ji amarya sai ki duka, ki ce da shi afuwa ne ma ba kya gaza ba. Yau ake bikin ku waɗansu na ta gunguni, nasara ta rabbi ce babu wanda zai hani. Mu muna ta takawa ango gashi nan zaune, in takaici ya zo ubangiji muke nema, lafiya uban girma ya rasulu babba. Suke bi babu mai kawarwa sai masani na gaibi, hakuri tawakkali an gudu ka dauka. Shi ko aure in ya zo babu mai mazarwa, mutuwa da aure su lokaci suke bi, babu mai kawarwa sai masani na gaibi, hakuri tawakkali an gudu ka dauka. Kaga dai amaryar ka tuntuni ta bika, yanzu tun da an girma ba batu ta gaba. Yau ake daurin aure, alhamdulillah, masha Allah, gode Allah, Allah ya kare daukaka. Amin, amin. Yale masu son kaidu sun zama tumakai, yau Kabiru ne ango Aisha amarya. Mun iso gare kudu babu mai hamayya, in ido da kunya san ba a furta karya, wanda za ya yo dambu ba ya sa tukunya. Kwalliya kiyo tsaf kin ji ko amarya, nasara ta aure 'ya'yanku ai gidaya, lafiya uwar jari ba a mata sanya. Mu da ku muna murna marhabin muna ne, ango uban amarya auren ku yayi daɗi.
iso gare ka ango ka buɗe kunne. Kaji baituka na gare ka ga su zane. Kun ga dai maraba bako ake yiwa. Shi ko aure in ya zo babu mai mazarwa. Mutuwa da aure su lokaci suke bi. Babu mai kawarwa sai masani na gaibi. Hakuri tawakkali an gudu ka ɗauka. Kaga dai amaryar ka tuntuni ta rika. Yanzu Amin. Amin. sai ka bi ta sannu to an gotun da ka kai. Ya zo babu mai mazarwa. Mutuwa da aure su lokaci suke bi. Babu mai kawarwa sai masani na gaibi. Hakuri tawakkali an gudu ka ɗauka. Kaga dai amaryar ka tuntuni ta bika. Yanzu tun da an girma ba batu ta gaba. Wata ranku ne za ku zama da baba. Sai ka bi ta sannu to an gotun da ka kai. Ya da masu son kai du sun zama tumakai. Yau ka bi Kashe su. na iso gare ka ango ka buɗe kunne. Kaji baituka na gare ka ga su zane. Kun ga dai maraba bako ake yiwa. Shi ko aure in ya zo babu mai mazarwa. Mutuwa da aure su lokaci suke bi. Babu mai kawarwa sai Yau, kowa masani tsaya. na gaibi. Tawakkali an Yawwa. gudu ka ɗauka. Kai, kuna tsoma na. Kaga dai amaryar ka tuntuni ta bika. Yanzu tun da an girma ba batu ta gaba. Wata ranku ne za ku zama uwa da baba. Sai ka bi ta sannu to an gotun da ka kai. Kai, kuna koma ba. Kawai ku layi. Yau Kabiru ne ango Aisha amarya. Mun iso gare ku du babu mai hamayya. In ido da kunya san ba a furta karya. Wanda za ya yo dambu ba ya Ango, sa ango, kunya. ango. Kwalliya kiyo zamzam kin ji ko amarya. Nasara ta aure 'ya'yan ku ai gidaya. Je layi. Tari ba gaban ta sanya. Mu da ku muna muna marhabin muna ne ango uban amarya. Ango ku yayi daɗi. Ya zamo ango Aisha amarya. Yara in ku haifa da wure siyo biyayya. Shi mutum mai kunya baya rashin biyayya. Ita ko biyayya girma take sakawa. Duk mutum Sai kai, mai kyauta kayanka. kauna yake ɗebewa. Shuka haƙuri shi nasara ake ɗebewa. Juriya biyayya dace ake ɗebewa. Duka mai amana shi za a ba. Ina yi ai. Assalamu alaikum da sallama da na iso. Sai ku buɗe kunnen ku gare ku tun da na iso. Shawara na zo ba ku tun da gane na iso. Gaskiya amana da adalci ku jure. Rufin asiri in ya zo murna ba a ba. Kin ga dai amarya adalci an tabe genki. Shi ne ma ya sa har ango ya ce
iso gare ka ango ka buɗe kunne. Ka ji bai tuka na gare ka ga su zane. Kun ga dai maraba babu ake yiwa. Shi ku aure in ya zo babu mai mazarwa. Mutuwa da aure su lokaci suke bi. Babu mai kawarwa sai masani na gaibi. Hakuri tawakkali an gudu ka ɗauka. Kaga dai amaryar ka tuntuni ta bika. Yanzu tun da an girma ba batu ta gaba. Wata rungu ne za ku zama uwa da baba. Sai ka bi ta sannu to an gudun da ka kai. Yale masu son kai du sun zama tumakai. Yau Kabiru ne ango Aisha amarya. Mun iso gare ku du babu mai hamayya. In ido da kunya san ba a furta karya. Wanda za ya yo dambo ba ya sa tukunya. Kwalliya kiyo zafzaf in ji ko amarya. Nasara ta aure 'ya'yanku ai gidaya. Lafiya uwar jari ba a mata sanya. Mu da ku muna murna marhabin mulale ango uban amarya auren ku ya yi daɗi. Ango Aisha amarya. Yara in ku haifa daure su yi biyayya. Shi mutum mai kunya ba ya rashin biyayya. Ita ko biyayya girma take sakawa. Duk mutum mai kyauta kauna ike ɗebewa. Shuka haƙuri shi nasara ake ɗebewa. Juriya biyayya dace ake ɗebewa. Duka mai amana shi za a ba aminci. Shi ko alkhairi in kai ɗaukaka ake ci. Kyakkyawar alaƙa in mun yi dace. Sannu sannu ango fata ta kai rinai yowa